Lalibe, lalibe. Lalibe ya sanya ni binciken kaina, shin kina so na ko kuma ki so na ne? Bincike ne na gane so ji dalili, ki je ki aure shi da ni da shi abokai ne. Sanadin sanin ki na zama kamar maraya ne, jama'a da dama za ya yi wuya su gane ni. Zuciya kamar ni na ki ta kawo ni, na zo gunki kawai kina ta share ni. Aboki aka so yake ka daurewa, yakan sanya da mutum ya zama kamar wawa. Ni ma ka ya sanya ni na hita ramewa, na sha wuya da yawa kan na so maganewa. Ban san aka so yake kasanta ba, ai kwada ko tuni ba za na soma ba. Sanda nake mata kwarai ba ta fahimta ba, aboki zan rasu in bani ya aure ba.